Ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa. Abokina kace mi yanzu ya za a yau wacce shiya muka buga wagga shiya ko wagga to aboki ka san shiyar ga na sani aboki kadan shekaran jiya kadan da kyan mun kasha wallahi ka mun sato kajin zannan katan ya ce wallahi da kyar mu hakuru abokina magana kata to yanzu ina ya kamata mu samu kajin ne to ina gidan ado wanzan wallahi yana da manyan kaji abokina me ka gani babban shawara mu gaisa Ku dawo, kai. Allah to na zuru. Kai ku dawo. Ku tukunna. An ce za ku je ku saci kajin mutane ko? wala wacan mun za mu na sharar masallaci na wajen irin sharar masallaci islamiyya za mu je haka ne na manta Ko ku ba amma a ce za ku je satar kajin mutane? Ku tafi ku karo karatu da yawa kuka dawo zan muku albishir babba yaran kirki alamuku albarka mun ji alamuku albarka ku tashi ku je ai da sha ko wani wuri za ku je ne kan gidan mara kai Allah ba shi kawai ai ya san wata bai san wata ba mai wayo ai yau kai tsaye garin sai mun cika mu ta kawai